Yau ga mu da kasugumin dan Daudu mai sai da doya da kwai a bakin titi a wannan tasha tamu mai suna Bakin Duniya Hausa TV. Ku zo mu ji ta bakin sa. Dan Daudu. Ni ba dan Daudu bane. A kai to jigida ne in ba dan Daudu ba. A'a to ni ban sani ba. Ni dai suna na Abubakar. In ka sai mana muryar maza ne sai masu kallon masu tabbatar cewa kai ba dan Daudu bane. A hakan? Amma kana shan sigari ko? A'a. Kai dan jarida ni fa ban fuskanci me kake nufi ba ma tukunna. Kaga dan Daudu. Ka san me nake so da kai? Kai tsohon dan Daudu ne. Tunda kwanakin baya kowa ya saka na da doya da kwai da dan malele da yar gazala da kuma aburabusko. To ka gaba mu tarihin yadda aka yi ka shiga Daudin ma dai. To ni dai da farko na yi makaranta a Lagos. Ba fa tarihin ka muka ce gaba mu tarihin Daudin da kai tun a Lagos ka fara Daudin ko yaya? To ai ni wannan tabbiyar da kake ne ban gane ta ba kaga to tunda dai ka kira ni yau kana so dai ka ji me tarihi na to ai sai dauko maka tarihi na ka ji ba tarihin a ina kake ba ina kai makaranta ina kai rayuwa tarihin yadda aka shiga harkar Daudi nake so na ji to ni dai na farko dai mahaddacin Qur'ani ne yawwa kuma nayi karatu a Egypt saboda haka nayi aure ina da 'ya'ya 6 to ni dai abin da na sani kenan amma ni wannan tambaya da kake mun wata tambaya ce wacce ni dai ban san ma ina ka dusa ba dan jarida to ya kai ka daina daura zani sannan kuma ka daina sai da doya da kwai a bakin titi ne to na farko dai abin da nake so in ƙara gaya wa mutane ubangiji Allah ka sa mu dace Allah kuma ka raba mu da talauci yawwa kuma kullum buri na fata nake yi in gama da duniya lafiya kullum buri na so nake yi ubangiji Allah ya haɓaka kowa ya buɗa kowa ya sa kuma mu dace yanzu da abubuwan da kake kuma kana son zaka shiga aljanna wata ran kenan to na ga aljanna ba ta uban wani bane aljanna ta Allah ce ko shine fa to kai duk ka manta laifukan da kake wa ubangiji kuma kake sa ran zaka shiga aljanna kai fa ba karamin gumin tantirin hamshakin dan iska bane kai to ai abin da yake faruwa idan ban da arziki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi ba wanda zai kai labari daga duniya kafin ma aje lahira yanzu ina so ka bar labarin yadda kwai da doya suka kasance to wannan kuma dabara ta rage wa mai shiga rijiya ai na gaya maka in ban da arzikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi tun daga duniya wallahi tallahi tun daga duniya kowa ya ci ubansa to a ba mu labarin alhazawan da kuke wa kawaliti a cikin garin nan to wannan ubangiji mu dai muna fata duk ma masu yin wannan sabga ubangiji Allah ya shirye su mu dai ba ma yi Allah kuma ya hane mu kai me yasa dan iska ne duk tambayar da aka yi maka baka ba mu ita daidai saka dinga waskewa kuma baka son duniya da san halin da kake ciki ba ne to aini alhamdulillah ni masoyi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu kana rawar banjo din ne ko ka daina to da farko dai ni dai kullum buri na idan na tashi ni dai so nake yi in ganna a birnin Madina yanzu ka daina harkar hebet din ne da kake goge-goge da share-share koya aka yi abin ne to ubangiji Allah ya sa mu dace Allah ya sa mu gama da duniya lafiya an ce fa duniya ta yi maka ta shawar tsaki yanzu komai ya kare gode ya kare saura garara ya abin yake to alhamdulillah Allah mun gode maka tunda muna ci muna sha kullun kuma sai dai ma mu ɗauka mu ba wani ba ma rasa yadda za mu yi a rayuwarmu wai kai me yasa gaba ɗaya a rayuwarka kake ɓaɓɓoye abubuwan da kake yi ne masu tambayoyi sun turo a tambaye kuma kana ta waskewa kana nuna kai na Allah ne alhalin kai tantirin dan iska ne to shi mutumin da yake so da ya ji sirrin wani billahi allazi la ilaha illa huwa Allah ya tashi tona nasa Allah ya sa mu dace dan to jama'a kun ji yadda ta kaya mana da wannan gasar goma dan Daudi ya kasa ba mu amsa ya gudu saboda kan mu bashi kunya a bakin duniya domin kallon wani gasar goma dan Daudin ku biyo mu sati mai zuwa za ku dinga ganin mu da dan daba ko dan Daudu ko karuwa mai zaman kanta dan haka Bakin Duniya Hausa TV farin cikin masu kallo ku biyo mu sati na gaba